jiya ne da yi wasu hotunan rahama sadau suka kare ɗaya shafukan sada zumunta inda suka janyo cece-kuce sosai. Sannan mafi yawan musulmai daga arewa suka Allah wadai da su, yayin da yawancin 'yan kudu suke sukar masu Allah wadai da shigar ta rahama sadau. Sai dai 'yar fafutukan nan Aisha Yusufu ta bayyana cewa masu kare rahama sadau ba su da bambanci da masu zaginta, inda ta bayyana cewa hakan su ma suke musgunawa waɗanda suke saka hijabi, wani lokuta har da zagi, inda ta ce don haka kowa a kyale shi yana da yancin yin abin da yake so.